Allah gafarta malam, shin ana goyon bayan binciken da ake wa Ganduje ne ko ba a goyon baya? Saboda a cikin wannan kaset, a cikin wannan jawabai da aka yi mai minti 32 da kuma mai minti kimanin 5 din, duk ba inda malam ya ce suna goyon bayan binciken, duk da cewa ga Daurawa da wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda shi yanzu jami'in gwamnati ne, shi ya fito ya ce yana goyon bayan a yi bincike in an samu mai laifi da laifi a hukunta shi, idan Ganduje ne mai laifi a hukunta shi, idan kuma ba shi da laifi a hukunta shi Ja'afar. Amma malam a gaba ɗaya jawabin shi, malam na san ka ce lalle wato ana bincike kuma ku ba aikin ku bane ku yi bincike, amma baka ce mana ko kuna goyon bayan binciken ko ba kwa goyon baya ba. Saboda haka malam nake tambaya, shin kuna goyon bayan binciken ne ko ba kwa goyon baya? Sannan abu na gaba, idan kuna goyon bayan binciken, to Allah gafarta malam, za ku iya yi ma al'umma alkawari cewa idan bincike ya tabbatar masa da laifi za ku dawo ku janye goyon bayan ku, ko kuma ku dawo ku cewa al'umma kun yi kuskure? Allah gafarta malam, sai kuma tambaya ta ƙarshe, tun da dama ɗazun cewa ne kusa da ta ƙarshe, ita ce na ji kuma daga ƙarshen jawabin mai minti 32 sai malam yake maganan cewa wato ko kuma ya buge da addu'o'in cewa Allah ya ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje nasara, Allah ya tallafa masa, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. To malam, maganar ita ce, shin kungiyar Izala ta yanke hukuncin cewa wannan zargi da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarya ne, shi yasa aka yi masa waɗannan addu'o'i, ko ko dai an yanke hukuncin cewa ko ƙarya ne ko gaskiya ne za a goyi bayan shi ya ci gaba ne, wato komai ta fanjama shi yasa malam yayi waɗannan addu'o'i? Malam, ina bukata ansa waɗannan tambayoyi, kuma idan aka ansa su ko kuma na jira na ga wato nan da kwana 7 ba ansa su, tambayoyi sun riga sun gabata. Akan dalili na biyu, Allah gafarta malam ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya haɗa kan ƙungiyoyin Izala, Tijjaniya da Qadiriyya ta hanyar rarraba mukamai, kuma har malam yake cewa wannan ya rage yawan rikice-rikice da ake samu na addini da rashin fahimtar juna. To tambaya ta Allah gafarta malam, shin dama rikice-rikicen da muke ji da kaiwa kawon maganganu da muke ji a mimbarin Izala da na Tijjaniya da na Qadiriyya dama ba akan tauhidi bane? Allah gafarta malam, dama ba maganar bambancin fahimtar addini bane yasa ake waɗannan? Dama Allah gafarta malam, magana ce ta an ba waɗansu mukaman gwamnati, wani bangare ba su samu ba, an ja wani bangare jikin gwamnati, wani bangare wato baya jikin gwamnati, shi yasa ake waɗannan rikice-rikice? Allah gafarta malam, in maganar ce to, in kuma a'a ne to ya za a yi ba da mukamin gwamnati ya rage rashin fahimtar addini? Allah gafarta malam. Allah gafarta malam, sai tambaya ta gaba, wanda kuma yanzu zan dunkule gaba ɗaya dalilan ne in tambayi Allah gafarta malam cewa dan Allah malam, a waɗannan gaba ɗaya jawabai, ga waɗannan dalilan gaba ɗaya, menene ya shafi talakan Kano kai tsaye? A waɗannan dalilan da aka bayar, menene inganta rayuwar ɗan Izala kai tsaye? Abinda nake nufi shine Allah gafarta malam, na so a ce da aka ce kungiyar Izala tana goyon bayan Ganduje, sai Allah gafarta malam ya gaya mana yawan asibitocin da ya gina musamman a karkara domin rage yawan mutuwan mata ko kuma jigatar mata ko wahalarsu wajen haihuwa. Sai malam ya gaya mana matakan da Ganduje ya ɗauka wajen rage zazzabin cizon sauro a jihar Kano don a rage yawan mutanen da suke galabaita ko kuma suke mutuwa dalilin malaria. Ko kuma malam ya gaya mana tallafin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa marasa lafiya masu fama da manya-manyan ciwo irin su kansa, irin su ciwon koda, wanda ga ɗaruruwansu a asibitin Malam Aminu Kano, ga ɗaruruwansu a asibitin Nasarawa, ga ɗaruruwansu a asibitin Murtala, ga sunan a asibitin Sasanusi. Sai so malam ya gaya mana me Ganduje ya yi na inganta rayuwarsu ta hanyar rage musu raɗaɗe. Ga masu ciwon koda nan malam suna cikin bala'i duk wata, wani duk wata biyu, wani a wata ɗaya so biyu sai ya je an yi masa dialysis ya biya 12,000, 17,000. Da yawa daga cikinsu suna fama da abin da za su ci. Da yawa daga mutane likitoci suna gaya min a nan asibitin Malam Aminu Kano suna mutuwa ne don ba su da daman a wanke musu jini. Wani tallafi Ganduje musu? Allah gafarta malam, wani aiki Ganduje yayi? Na so malam ya gaya mana aikin da Ganduje yayi a bangaren noma don inganta noma, ko kuma a bangaren kasuwanci don haɓaka kasuwancin jihar Kano, ko kuma a bangaren makarantu domin haɓaka
shine shin malam yana ganin ta kai, wato Salihu Sagir ta kai da Abba Kabiru Yusuf waɗanda su ne manya-manyan wanda suke takara da Ganduje ba za su yi duk abin da malam ya faɗa ba za su haɗa kan malamai ba za su tallafa a ƙungiyoyin addini ba za su taimaka a ƙungiyoyin al'umma ba za su yi cibiya don ta taimakawa wato marasa ƙarfi kamar yadda Ganduje Foundation take yi ba za su ba wa limaman masallatan juma'a tallafi ba, shi yasa su aka ki goyon bayan su aka zaɓa a goyi bayan shi Ganduje din. Waɗannan su ne tambayoyi akan gaba ta ɗaya, wato akan dalilan. Tambayoyi na gaba akan misalan da malam ya bayar ne, domin na lura cewa a jawaban biyu gaba ɗaya, na farko da kuma wanda aka yi wa Dr. Gumi raddi, malam ya ba da misali da wato hadithar ifk, wato hadithar da ta faru akan sayyida Aisha radiyallahu anha. Sannan a ɗaya daga cikin biyun malam ya ba da misali da zargin da aka yi wa annabi Musa kuma Allah ya wanke shi. To ala gafarta malam, tambaya ta anan ita ce, me hikimar misalta zargin da ake wa Ganduje da kuma zargin da aka yi wa sayyida Aisha radiyallahu anha? Me hikimar misalta ko kuma kawo misalin zargin da aka yi wa annabi Musa a cikin zargin da ake wa Ganduje? Dalilin kuma da yasa nake waɗannan tambayoyi ala gafarta malam, ina tunawa cewa a lokacin da, in ba na manta ba, Atiku yake mataimakin shugaban ƙasa, ya taɓa zuwa Kano aka jefe shi. Bayan abin ya faru, Malam Adamu Ciroma wanda a lokacin shine ministan kuɗi, sai ya fito yana jawabi cewa, ko kuma yana cewa ai an taɓa yi ma annabi ma jifa, ko kuma an taɓa jifan annabi ma a Ta'ifa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Malam Ja'far ya fito ya jawabi, ya kausasa harshe matuƙa, kuma na ga ya dace ya kausasa harshen, yake cewa abin da Malam Adamu Ciroma ya yi ba daidai ba ne. Kuma a ciki har yake cewa shin Malam Adamu Ciroma yana kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallama ne da Atiku, ko yana kwatanta mutanen Kano ne da mutanen Ta'ifa kafin su musulunta? To ala gafarta malam, hikimar waɗannan misalai da aka yi, shin ana kwatanta Ganduje ne da sayyida Aisha radiyallahu anha, ko kuma da annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko kuwa ala gafarta malam, shin ana kwatanta Abdullahi ibn Ubay da Ja'far ne, wanda shi dai Abdullahi ibn Ubay mun san ayoyi sun sauka da suke nuna munafiki ne, wato wallazi tawalla kibrahu kenan a cikin suratul Nur. To ala gafarta malam, shi ma Ja'far wannan misalin ake masa? Ala gafarta malam, akwai wadda sun ga kamar babu hikima, ko da yake dai bayani nake nema ala gafarta malam, sai in ga kamar babu hikima akan wato yadda aka yi misalan. Amma dai akwai waɗansu tambayoyin har yanzu akan dai hadithar ifkin da kuma wannan magana da ake ciki. Kuma tambayar ta gaba ita ce ala gafarta malam, shin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa sayyida Aisha radiyallahu anha, ko bai kaurace mata ba a lokacin da aka yi wannan zargi kafin a wanke ta? Ala gafarta malam, wato a karatun da kuka koya mana, abin da ya faru shine bayan an yi wannan zargi, ala gafarta malam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kaurace wa sayyida Aisha dalilin zargin, har sai da ayoyi suka sauka daga wato Allah subhanahu wa ta'ala, wato daga shadidul quwa, suka wanke ta, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo mu'amala da ita. Har ita sayyida Aisha take cewa a hadithin ifkin, take cewa walam yajlis indi mundu qila ma qila, walam yajlis indi mundu qila ma qila, tace bai ƙara zama a guri na ba tun daga ranar da aka faɗa abin da aka faɗa. Kuma har ta ci gaba da jawabi cewa ba a sake sai da aka yi wata guda ba a sauke masa wahayi ba bayan abu, wato an yi wannan zargi. Kenan ma iya cewa sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata guda bai ma zauna inda Aisha take ba radiyallahu anha. Ba magana ake ne ya kusance ta ba magana ake ne ya zauna siraha ba magana ake ne ya shiga ɗakin ta ba, a'a magana ake na cewa ala gafarta malam idan ya zo inda ɗakin ta yake sai ya ɗaga labule a daidai lokacin da take cikin raɗaɗin ciwon wannan abu, sai ya ce kaifa tikum, wato ya mai jiki, in ba na manta larabcin ba, sai
a ce masa da sauki sannan sai ya juya ya tafi, baya ma shiga ya zauna inda take, bai shiga ya zauna inda take ba sai ranar da ya zo ya same ta su hudu da wata baiwa guda ɗaya da sayyidi abubakar radiyallahu anhu da kuma matarsa radiyallahu anha da sayyida aisha. A ranar ne ya zauna, kuma a lokacin a gurin aka yi wahayi akan waɗannan ayoyi na suratun nur waɗanda suka zo suka wanke ta. To ala gafarta malam, idan annabi ya kaurace wa matarsa wadda ya fi so fiye da kowace mata, dan gashi nan a hadisi an tambaye shi sallallahu alaihi wasallam wa ka fi so, ya ce aisha radiyallahu anha. sai mai tambaya ya ce masa a cikin maza nake nufi, sai ya ce mahaifinta. To ala gafarta malam, idan annabi ya kaurace wa matarsa da ya fi so ya ƙi ma zuwa inda take ya zauna, to a ina su malam suka samu sunnan zuwa a je a jaddada wa Ganduje goyon baya daidai lokacin da ake zargin.